To goya Isa bari mu fara da kai shekara ta kusa karewa sai mu ce bai wuce awoyi ko kuma 'yan kwanaki kaɗan shekara ta kare. Me za ka ce muna kan wannan matsala da tun karo ku duk lokacin da ake ganin kamar za a shiga sabuwar shekarar da kila za a ce sauki ya riga ya samu. To jama'a masu saurare assalamu alaikum. Wato Malam Bello ko yaushe gari ya waye yini na yi dare na yi fatanmu da ainihin tunaninmu da ƙarfin gwiwanmu a gabacin Sokoto kullum karewa shi kai, domin wannan yanayi wanda muke ciki yanzu ya kai shekara kusan 8. Babu abin da waɗannan 'yan bindiga wasu aikata ba cikin wannan yanki na cin zarafin al'umma da kuma kashe al'umma da ainihin satar dukiyar al'umma. Kullum yaumin al'amarin karuwa shi kai, duk da kiraye-kirayen da muka yi tsawon waɗannan shekaru ba mai ƙasa gwiwa ba. Babu ran da mun ka fasa kira, kuma duk ta'adin da aka yi mana babu ran da mun ka fasa faɗin cewa ai muna kaza ko ai kaza. To kaga shekara wadda ta wuce da wannan shekara wadda an ka kwashe kuma tana da ainihin 'yan kwanaki ta wuce ba su da bambanci gare mu. Kusan ma mu ce shekarar da ba mu taɓa mancewa shine lokacin da an ka ƙone muna mutane da ransu matahiya a gidan bawa. Lokacin da an ka ɗauko su ƙonanni duniya tana gani. Tun daga wannan lokaci har zakuwa yanzu babu rana da dare da yini wanda ba a azabtar da jama'a. An hana noma, an hana kiwo, an hana ainihin kasuwanci, an hana zumunta. Kowane irin al'amari da ka sani gabacin Sokoto ya tsaya cak. Garin Isa da garin Sabon Birni ina faɗa maka an yi masu raga. Idan gehen Zamfara za ka shinkahi kilomita guda, rabin kilomita guda daga garin Isa akwai get na ainihin hillani makiyaya masu ɗaukan mutane su yi cikin daji da su get ya haishe da kubiyat. Idan ka biyo wannan hanya ta turba tun daga ainihin gidan gona har zuwa abin da ya kai ga samun mini akwai get ya kai 9 waɗanda an tabbatar da waɗanda wurare suna ɗaukar jama'a. Tun daga ainihin Sabon Birni har abin da ya kawo ka Gorayo get ɗin da a wurin na ya kusa 15, wanda wurare ne in ka tsallake wanga yana da wuya ka tsallake wanka, in ka tsallake wanga yana da wuya ka tsallake wanga har zuwa Gorayo. To kaga shekara wadda ta wuce da sauran shekarun da sun ka wuce wannan salo na sasanke domin yi magaruruwa raga babu shi, amma yanzu abin ya kai, domin duk wanda aka talauta a gabacin Sokoto an talauta shi, duk wanda aka kasara a gabacin Sokoto an kasara shi. Babu kuɗi ga jama'a, garuruwan idan aka shiga komi ba a yi illai a kashe jama'a, ɗan abin da ya rage na abinci a toya rohenu da sauran wurare inda aka aje abinci. Kaga gabacin Sokoto muna cikin wani yanayi, kuma duk da halin da muke cikin irin haka babu wata cibiya ta ƙasa da ƙasa ko kuma wata gwamnati ta tarayya ko ta jiha ko ƙananan hukumomi waɗanda ko labarin su ma ba kaji. Babu wanda ya kawo ma wannan yanki ɗauki, babu wanda ya kawo ma wannan yanki ta'aziyya, babu wanda ya kawo ma wannan yanki jaje. Al'amura haka suke gare mu kulli yomin. Goya an ji an ƙara kai jami'an tsaron soji a yankin, kuma muna jin shugabannin ƙananan hukumomi ko majalisa da kan suna cewa suna kai suna taya suna mutane da aziya. Yanzu ko wannan mun ji ya magana cewa suna nema a kawo ɗauki kuma sun zo sun yi jaje a mawa abin da aka yi. Ba ka ganin kamar cewa kila dai abin da aka yi bai isa ba kuma bai magance matsalar ba, kuna buƙatar a ƙara. Ai in na ji hirarka shi wannan ɗan majalisa da ya magana ya ce ainihin daga hukumomi waɗanda ya wajabta. Domin munan a gare mu idan al'amari ya faru babu waɗanda muka fara kallo da ido in ba gwamnatin jiha ba. Gwamnatin jiha ta kasa yin komi game da wanga al'amari. Gwamnatin jiha babu inda take da hannu game da tausayawa cikin wannan al'amari. Su waɗannan 'yan majalisa ko kuma shugabannin ƙananan hukumomi ko kansuloli ai daga cikin uwayensu ne da kakanninsu da ƙannensu mata da maza ake ɗauka. Ko babu komi idan aka yi rasuwa makwabcinka ai wajibi ne ka yi gaisuwa, amma hukumance da wani yanayi wanda an na ɗaukan mataki daga hukuma da wani yanayi wanda an na tallafi daga ainihin hukumomi da matakai na gwamnati, to ko guda ba mu gani gabacin Sokoto, kuma abin hakeke bariki da an ka ce a yi Isa. Muna kyautar lokacin da an ka aza ainihin ginin wannan bariki
za a aza harsashen ginin ne da harsashen tsaro ba wai isa ɗaya ba har gabacin Sokoto, amma ina abun ya zama mana maholiki, abun ya zama mana wata hituna da tashin hankali domin ta'asar da wannan barikin ma ka jawo ma mutane daga cikin ainihin garuruwa, daga cikin jami'ai waɗanda aka turawa na gallazawa. Ina tabbatar maka wallahi ba mu ji daɗin wannan al'amari ba, kuma duk wanga al'amari zai wuce irin haka, to ina tabbatar maka mutane ba su so wanga al'amari ba, kuma sun gwammace da ba a yi shi ba. Isa yanzu ya abin yake. Malam Bello, ina tabbatar maka da cewa duk wanda a ɗan Isa ka gane cikin Sokoto ka tambaye da Isa yake, to ina tabbatar maka ya yi kasada ne, ya sai da rai ne ya zo Sokoto. Amma wadda kasan ana yin keji a sa kaji ciki, haka barayi sun kaye ma ƙasar Isa da ƙasar Sabon Birni. Babu wani lungu da saƙo. A waye gari na jiya cikin garin Isa sun ka shiga, sun ka ɗauki wani yaro ɗan haihen Sabon Birni. Kulli yaumin al'amarin haka shi